akan soyayya. Dan Allah ka mun wani taimako. Ki faɗi bukatunki ko menene? Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarsu. Ka daina zuwa inda nake. Domin ba na son ka, ba na son ganin fuskarka, ba na son jin muryarka, ba na son duk wani abu da ya shafe ka. Tabbata in dai har ina rayu zuciyata tana bugawa, na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba, ba zan taɓa iya mantawa da ke ba, ba zan taɓa iya daina zuwa inda kike ba. Allah taimaka ki mu da rana kawai, in mutu su san biyan ki zuciyata za ta samu salama, ruhina zai kwanta a cikin kabarin shi cikin salama. Dan Allah sani raina an sani a gare ki. Idan da zan yi rayuwa dubu, to zan roƙi Allah ne ya bani dama na rinka zuwa a matsayin matarka. Na yi alƙawarin zan rayu da kai, kuma zan mutu a sa'in a san da ka mutu. Ina son ka, kuma ina ƙaunar ka, ina mutuwar son ka. Share hawayenki, ki kalli mai sanki.